بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عظيم يهرعون إليه ومن قبل ويعملون السيئات هن أطهر لكم الله ولا تخزوني في ضيفي أليس منكم رجل رشيد في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد إن رسل ربك لن يصلوا إليك فاسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم أليس الصبح بقريب إن عاليها سافلها فرنا عليها من سجيل منضود مصومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد وسلم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين نعم وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya su tabbata zuwa ga sarki Allah, sira da aminci Allah su tabbata kan fiyin halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bawon Allah ne ko manzon Allah ne, lalle ne duk wanda ya masa biya daga sai samu sira duniya da akhira, haka duk wanda bai masa biya daga sai khasaran duniya da akhira. Allah sanya mu cikin wanda suke manzon Allah biya dare da rana. Bayan Allah barkamu da wanga rana mai albarka, rana kenan ta Alhamis daren Juma'a, wanda ta yi daidai da kwana daidai 29 na watan Jumadal Ula, shekarun hijirar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam barin san Makka zuwa kasar Madina tana shekaru 1447, wanda ta yi daidai da kwana 20 na watan 11 shekarun miladiya Annabi Isa a fadan Yahudu da Nasara tana da 2025. Babu shakka bayan Allah muna cikin wanga gidan rediyo mai girma mai albarka, Haske Radio 91.7, akan wanga murya mai girma mai albarka, sauti darul hadis, sauti darul hadis, sauti darul hadis, murya kenan wanda take zuwa muku da alkur'ani da hadisan nan na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan Allah cikin wannan lokaci muna tare da limamin mu, shugaban mu na jami'ar Taqwa, haka shugaban mu na babban makarantar Mahad Darul Hadis Lidirasat Islamiyya, Sheikh Anas Tawfiq Ibrahim Al-Bakri. Malam zai ci gaba da karanta da mu kamar da ya saba. Malam ya shirya, falyatafaddal mashkuran ma'jura. innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار والعياذ بالله من النار. dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kade, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne kuma manzonsa. Ina roƙo ubangiji Allah ya yi sira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzo Allah da sabon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Allah, sa'annan suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatun najiya, su ne ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah muna roƙonka tabbatuwa kan aqidar sunna. Ubangiji Allah ka sa mu yi rayuwar mu ahlus sunna. Ya Allah in mutuwa ya kai zamu mutu, ya Allah muna roƙonka ka kashe mu ahlus sunna. Ya Allah ka sa mu shiga kabari mu kwanta ahlus sunna wal jama'a har ranar tashin kiyama mu tashi gabanka ahlus sunna wal jama'a. Ubangiji Allah ka nuna muna gaskiya, ka bamu ikon bin gaskiya, ka nuna muna karya, ka bamu ikon nisanta game da barin karya. Ya Allah muna roƙonka, muna kara gode wa Allah da ya kaddara saduwar mu a cikin wanga lokaci mai albarka tare da huskoki masu albarka, rana mai albarka, dare mai albarka, ranan Alhamis, daren Juma'a. Bayan Allah, tun daga yanzu ku fara manzo Allah salati. Mun gane, tun daga yanzu akwai biyan bukata mai yawa ciki, akwai rufin asiri ciki, akwai gafara. In kana yi manzo Allah salati, Allah na yafi maka zunubai. In kai manzo Allah guda, Allah maka 10. Manzo Allah ya taba fadi ya sujada. Sahabi ya ce, ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, na ga ka fadi ka yi sujada lafiya. Ya ce, atani Jibril ya zo
ya ce mini ya Muhammad, ya kai manzon Allah, ya kai annabi Muhammad, ka gaya ma ummanka duk wanda ya maka salati daya Allah zai masa daidai 10. shi ya ce fasajattu shukran lillah. Akan haka in Allah ya maka abu ya burge ka, in abu ka ji dadin shi, Allah ya baka gida, Allah ya baka mota, ubangiji Allah ya dauka ka, ba kana fati bane, sujada kake yi. Kun gane ku me kake yi? Sujada. Wai kawo ni'ima. To abinda Allah ke so shine ne sujudu shukr. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Shi sa duk sahabban annabi Muhammad da manzo Allah da kansa, labari ya zo, labari mai daɗi, ana iya aiko da manzo Allah wasika, manzo Allah ya bude ya karanta, an je yaki, an ci nasara, an yi kaza, manzo Allah shi ya aje wasika ya fadi sujada. Allahu akbar. Kun gane karatu? Shi sa in ka samu minha scholarship ya zo me da kai? Sujudu shukr. Ka graduate, ka ga results ka ya zo, ka ci, ka samu 100% ko kuma ka samu passes, me za ka yi? Sujudu shukr. Ba za ka tara mutane aiki da ai rawa. In ka tara mutane aka yi fati, aka yi kidi, aka yi ruwa, shine wala in kafartum inna azabi la shadid. Shi sa in ka kare school, ubangiji Allah ya daukaka ka, ya girmama ka, ko ka bude ka ba da passportinka, shi aka sa maka visa America 5 years, me za ka yi? Shi ka fadi kai ma Allah sujada. Abin da manzo Allah yake kenan. Shi Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Allah ce in za ku yi kwaikwayo da wani, to ni Allah na zabi muku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ni ubangiji Allah na zaba muku wa annabi Muhammad. Sai ka ji wannan cewa ka bar kamanta kanka da manzo Allah. Ba ana kamanta kai da manzo Allah bane, ana kwaikwayon shi ne. In ban kwaikwaye shi ba, ku min gafara ubanwa. Ubanwa Allah da kanshi ya kawo lashishi. Ku gane ku? Bature na cewa license. Yace ni Allah na zabi muku annabi Muhammad. Ko me za ku yi cikin rayuwanku, in dai kuna son ni Allah yadda in sa albarka, in kuna son ku burge ni, to ku kwaikwaye shi. Mazala ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Kai manzo Allah ya taba kira wani sahabi, yace ya naga kai haka, wando shi na jan kasa. Shi manzo Allah ce daga, sai ya dandaga kaɗan. Shi manzo ce daga, ka dangale wando. Haka ake fadi Hausa ko? Ka dangale shi. Na ga bera abin da damun shi, dangale wando. To manzo Allah ke dangale wando. Kuma dan ubanka mun kama dangale wando kenan. In dai dangale wando ya sa ubanka ya mutu, shari'a mutu. Manzo Allah ce daga, sai ya daga. Da manzo Allah ce daga, shi ce manzo Allah inda na kai gade ai da yayi. Shi manzo Allah ce ba an ce kai kwaikwayo da ni ba sallallahu alaihi wasallam. Shi ce manzo Allah ce daga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa duk abin da ya burge ka cikin rayuwa, aure ne Allah ya baka macen da kake so, kai sujada. Miji ne Allah ya baki mijin da kike so, ki sujada. Yaranki suka je school suka yi pass, me zaki? Sujada. Bai yi wa Allah ya kawo ni'iman shi, bayan ya kawo ni'iman shi, shi saboda ni'iman Allah a saba ma Allah. Shi sa Allah ce wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Qur'ani yayi komai, ba abinda Qur'ani bai bari ba. Shi sa mu abinda muke so ku gane ne, mu abin kwaikwayo ne manzo Allah. Ba ruwa na America ko England ko German ko abin da Amerikawa ke yi, ko abin da kuma sawa ke yi, ko abin da yan Accra ke yi, ko abin da yan Ghana ke yi, me manzo Allah yayi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yace wa duriba yace astaghfirullah, hadisin nan manzo Allah yace az-zulk wal waqar ala man asani
akwai lafazin hadisi, akwai lafazin hadisi, na manta da lafazin hadisi, amma bari fassara shi cikin Hausa. Manzo Allah ya ce ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya shiba kaskanci da wulakanci da duk wanda ya saba mai. Saba mini kana kiran makanka wulakanci, kana saba min kana kiran makanka kaskanci. Shi yasa ku duba duk wanda ya saba da manzo Allah kaskantacce ne. Ku duba malumman bid'a, in dai dan bid'a ne ko ya yake da digiri, shi kaga yana da siffan wauta. Kaga mutum ya samu professor ba karamin digiri bane, amma saboda bid'a shi zama kamar yaro kankani, har ya cewa wani na karanta Qur'ani kasa da 30 minutes, kaga wuta. Kuma kaga tunda dan bid'a ne kullun kaskanci yake cikawa da shi, ya kare ya zagi uban gidan shi, ya zagi Shehu Ibrahim. Wallahi ya zagi Shehu Ibrahim, wai jahili ne. Ha ba makari me Shehu Ibrahim ya maka? Ka ce ma Shehu Ibrahim jahili don ya kasama hadisin manzo Allah wa sataftariku hazihi al-umma ala 73 firqa. Ka ce mai jahili me ya maka? Shehu Ibrahim fa ya girma baban ka. Kana zage shi. To kan ba ta lokaci. Ke sa duk abin da ya burge maka, duk abin da ya burge ka cikin rayuwa, sujada kake yi. Abin da nake roko kuma nake nasiha shine a yi ma annabi Muhammad salati. Salati babban ibada ne, babban aiki ne. Abin da ya bar salati yayi daraja yayi mutunci, Allah da kansa ya ce inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu صلوا عليه وسلموا تسليما إن الله قال وملائكته سنتي يصلون على النبي قال الله قال ملائكه سواء نوكو يا أيها الذين آمنوا كن مع المؤمنين كيما كسنتي cikin mu'mina ga Allah ga malaiku kai mami kai ne na uku. Shi yasa Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Salatin kuma na manzon Allah ya ishe mu. Ar-rijal hawla ar-rasul, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafi yawa kullun zan fara karatu she nayi muqaddima da yanda Allah ya jinjina musu. In Allah na jinjina ma mutum, ko Allah ya jinjina ma mutum, ko Allah ya yabi mutum, to ya kamata wajibi ne kanka ka je ka gane me yayi. Domin Allah bai yabon karya, kuma Allah ya fi karfin karya. Gaskiya ma ya zo ya iske Allah. Allah ya ce waman asdaqu min Allah qila waman asdaqu min Allah haditha. Akwai mai gaskiya da ya kai Allah? Ba mai gaskiya da ya kai Allah, ba wanda Allah ya fi shi gaskiya. Bi ma'ana ba wanda ke da gaskiya har Allah ya fi shi. Allah shi ne gaskiya. Kisa yana daga cikin sunayen Allah al-haqqu. Kisa ba kiran mutum al-haqq. Wane ne al-haqq? Kisa in mutum inda don kana mutum da al-haqq me yake yi? Abdul haqq. Kisa irin ka ga ce haqq kariya ne. Al-haqqu huwa Allah wal haqq ismun min asma'illahi al-husna. Ya yabi sahabbai ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. الله أكبر. الله يقول لقد رضي الله عن المؤمنين أيوشي إذ يبايعونك تحت الشجرة محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم
تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. abin da ke burge ni Allah ce simahum fi wujuhihim min athari sujud. Allahu akbar. To me yasa Allah ya jinjina musu? Yau kuma za mu je mu ga wani aiki suka yi har Allah ya jinjina musu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rabi'ul Awwal na da kwana 12, ranar Litini lokacin hantsi, shi ga mala'ika mutuwa ya sauko. Ya ce manzo Allah lokaci ya kai. Manzo Allah na kwance kan cinyar nana Aisha. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana kallon Abdurrahman, ina jin kanin nana shi kenan ko, yana cin asawaki. Nana shi ta ce manzo Allah ka ci? Ya ce na ci. Shi ta karbi asawakin. To manzo Allah yana kwance yayi taushi, sai nana Aisha ta ce manzo Allah in wato kun sa asawaki na da karfi, ta ce manzo Allah na tattauna maka shi yayi laushi? Ya ce daga ya girgiza kai. Shi nana Aisha ta dauki asawakin ta sa bakinta ta tattauna yayi laushi ta samu manzon Allah. Ta ce yayi cin asawakin da bai taba ci ba, ya kare cin asawaki, baki yayi kanshi. Sannan ya kalli na Aisha, ya duba sama, ya ce la ilaha illallah inna lil mauti la sakarat. Ana shi rashin manzon Allah ka samu lafiya, yana la ilaha illallah inna lil mauti la sakarat. Na Aisha na fama, tana fama, shi ta manzo Allah ya kalli sama, idanuwansa na kallon sama, shi ce bal ar-rafiqal a'la. Yana gamawa shi idon yayi haka, manzo Allah ya dawo, mata rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da Aisha ta haka, na Aisha ta ce mata rasulullah, labari ya bi ko ina, manzo Allah ya me, manzo Allah ya mutu. Na Aisha ta ce bata ce tuwfiya rasulullah ba, ta ce mata rasulullah. Da na shi ta ce me, mata rasulullah. Haka ke cikin Bukhari, Muslim, ko ina yake me, mata rasulullah. Haka Allah ma ya ce afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum. Afa in mata أو قتلا انقلبتم على أعقابكم أفإن مات أو قتلا انقلب وي ba cewa manzo Allah mata. To Allah ya ce afa'in mata, ba wanda ke girmama shi kuma kai Allah, amma Allah ya ce afa'in mata أو قتلا انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا. ونورك الله شيء كل نفس ذائقة الموت. يأتي أفإن مت وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. الله أكبر. أنا شكوتي مات رسول الله. شيس أشانا شمي مات كوني ما فني fanni in ba fanni ka ba kama baki in ba ka shi ka zama kaman jaki. Ta ce mata rasulullah, zala ya mutu. Umar ya zo ya ce bai mutu ba, ya ce Mugira bai mutu ba, ko Abu Musa al-Ash'ari ne. Ya ce kaga ana cewa ya mutu nan bai mutu ba, shi Mugira ko Abu Musa ne, na manta tsakanin su daya.
ce Umar ya mutu. Ya ce in ka kara cewa ya mutu ko in ka sake fadi na biyu na fi da wuyanka. Shi kama bakin sai ne ya shi sanne shiga masallaci ya ce manzo Allah bai mutu ba, muna jin munafukai suna cewa ya mutu. Ya je ne zai magana da ubangiji ya dawo, kamar da annabi Musa ya je magana da Allah ya dawo. In ya dawo ya yi maganin munafukai, ba su kare ba ya manzo Allah zai mutu. Allahu akbar. Ya fidda takobi yana hannunsa, masallaci ya sit. Ana nan ce ga Abubakar ya zo. Abubakar ya kyale, Abu Umar na magana, Abubakar ya kyale ya shiga. Ya je duba manzo Allah, ya duba manzo Allah, ya haka ya ce tibta hayyan wa mayyita ya Rasulullah, tibta hayyan. Shi ce me wa mayyita, shi ma ya tabbatar da me mata. Ya ce kana a mace kafi kanshi ko a raye. Ka ji ma da zai koma wurin Allah shan da bakinsa ya kanshi, yasa ku ta wanke bakinku. Ka bar bakinka na wari, a taron da manzo Allah zai mutu shin da ya wanke me ya wanke baki. Sannan da Abubakar haka ya kare shi ya fito ya ce ya Umar samu wuri ka saya. Umar zauna ya kiya ya ta magana. Sai Abubakar ya yi innal hamdalillah. Da Abubakar ya fara magana shewa kowa ya kyale, Umar ya fara sauraron Abubakar. Sannan Abubakar as-Siddiq shi ce man kana ya'budu Muhammadan, kuma ku jina fa wai ba cewa mata, ai kun ga dalilai ne muka kawo na mata, to gana kuma gana uku ko na fudu. Yace man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Kaga girmama manzo Allah na karya, ba girmama manzo Allah da jahilci. Ka dauko wani kalman karya kana dangana manzo Allah da shi kan karya. Ana girmama manzo Allah ne da kitabu wa sunna. Ana girmama manzo Allah ne da kalmomin da yace a girmama shi da shi. Ana girmama manzo Allah ne da yanda sahabbai suka girmama manzo Allah. Inji Abubakar yace man kana ya'budu Muhammadan, duk wanda ke bautan annabi Muhammad, wanda ya maida manzo Allah abin bauta, to ka sani yau Allahnka ya mutu, fa inna Muhammadan qad mata. Allahnka ya mutu, Allah ko bai mutuwa. Bi ma'ana manzo Allah ba abin bauta bane. Yace wa man kana ya'budu Allah, amma in dai Allah muke bauta, to ina son yanzu ma ku bari yanzu ya kasance kamar yanzu ma muka fara bautan. Fa inna Allah hayyun, she kuma aka ce me fa inna Allah hayyun la yamutu, ga kalmar maut kuma ya fito. Shi sanda ku ji addini, ku zo wurin fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. In kuna son ku ji gaskiya lamarin addini, ku zo wurin mazuwa al'amarin shi su gaya muku gaskiya. Kun gane ko su wane ne ahlus sunna wal jama'a. Sannan Abubakar yayi khutuba sai ya ja aya, wa ma muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. yana gama karanta ga ayan ga shi takobi ya fita hannu Umar ya fadi. Umar ya ce da naji afa in mata, ya ce kai ashe ya mutu. Lallai na tabbatar ya mutu. Kuma Allah ya gaya masa wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut. Allah ce ba wani dan adam mutum da mu ubangiji Allah muka kaddara masa dawama. Shi sa kai ma kai ne ka mutu. Yanzu masallaci yayi shirun ana sauraron wa Abubakar as-Siddiq. An tabbatar manzo Allah ya mutu. Amma ka san manzo Allah ba kaman mutane, ba kaman kowa bane.
mutum ne amma ba kamar irin mu ba. Ai akwai mutum ko ba haka ba, hatta zamantakewan ga kai mutum ni mutum amma akwai abubuwan da Allah ya bambanta mu da shi, balantana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. yasa bai yiwa cikin lokaci ka danna declare manzon Allah ya mutu. Ya kamata a yi me, a kwantar da hankali, a yi binciken mutuwa, a tabbatar ya mutu. Shi yasa ka bar wani mutumin kai wani suma, shi ka kawo wani sofo ya ce ya mutu. In kai wasa cikin kabari zaka cika, in kana bi da irin sofofin nan. Ya zo haka ya ce ya mutu, inna lillahi, kuma baka mutu ba, dogon suma ne. Allah ya raba mu da masu cewa. Shi yasa in ba mu da lafiya, kawo masoya sosai, domin masoyinka bai barka tafi da sauri. Amma ka kawo wanda yana haka wallahi ka kawo wani makiyinka, in ya ga wani huci kaɗan no an da kai. Shi yasa manzo Allah ce mutum bai da lafiya a ringa bar masoyan shi na kusa da shi. Wallahi manzo Allah yayi komai. Allahu akbar. Wani ya ce Anas, na zaka da maganan ga, manzo Allah ya mutu ko yanzu me zai faru? Khalifa. Shi yasa yau karatu mu shine khilafatu Abi Bakr as-Siddiq, bai'atu Abi Bakr as-Siddiq. Cikin wanga zamu gane su waye sahabban manzo Allah. Mu auna da mu ahlus sunna wal jamaa ga sahabbai. Mun ce mu kuma mu ne ahlus sunna wal jama'a ko ga yanda suka yi shugabanci, ga mu nan mu auna kanmu da su. Suna ne kurin ko aiki ne? Don ahlus sunna wal jama'a akida ne, manhaji ne, yana tafiya ne da alkitab was sunna. Ba zallan suna bane, aiki ke mai da kai ahlus sunna. Ba suna ke mai da kai ahlus sunna ba, aiki ke mai da kai ahlus sunna wal jama'a. Kisa shugabanci, bai'a, khilafa, jagoranci ba mu ne farko ba. Madas salaful abrar, madas salaf al abrar, akwai magabatan farko da suka wuce. Shi sa ahlus sunna kowa ya sauke takobin shi, ku koma ku kalli sabai, mu yi kama da su ko ba mu yi kama da su ba. Ya manzo Allah ya ga muna, da aka tambaye manzo, wasa taftariqu hadhihi al umma ala 73 firqa kulluha fi nari illa wahida. Mu kuma mun yadda hadisin ga, hadisin Abu Dawud ya inganta, hadisi ya inganta, Shai Ibrahim ma ya inganta hadisi, ya kuma nuna suwaye, ya nuna 72 da za su shiga wuta. Cikin 72 da za su shiga wuta yace Shi'a na ciki. Inji Shai Ibrahim yace Shi'a ne ƴan wuta ne, kuma sun kasu kashi nawa? 22. Dukkan su suna cikin 72. Shai Ibrahim ya sa Shi'a wuta cikin littafinsa Kashiful Ilbas page 179. Inji Sheikh Ibrahim Inyas yace Shi'a gaba ɗayan su ƴan wuta ne. Inji Shai Ibrahim. Ai wasu yin alliance ko na karya banza da yake ba ku karatu ba ku san littafin ku ba. Allah wadar mutum ya girma bai san waye uban shi ba. Kaje kana ta bin wani wuri daga baya a zuwa ce maka ga babanka yana zaune kan bola. An yi ba yi ba kenan ko? Allah ya sa mu gane waye ubannin mu. Aha. Na'am. Abubakar Siddiq suna wanga bigirin bayan manzo Allah ya rasu. Manzo Allah na kwance da Umar da Abubakar gabare su suna ina? Suna masallaci. Suna nan masallaci tare da manzo Allah na gida, su kuma sabai sun taro. She labari ya kawo ma Umar da Abubakar Siddiq wani labari. Ijtama'a nafarun min al-ansar. Ansar, kun tuna da Ansar? Mutanen Ansar, Khazraj da Aus, wanda suka je Makka suka tarbo manzon Allah, suka kawo shi Madina. Shi suka je wani wuri ana kiran wurin na Saqifatu Bani Sa'ida. Saqifatu Bani Sa'ida wuri ne kamar da ake taruwa, kamar a ce town hall. Kun gane ko? A ce kamar town hall ko kuma ina nan ga muke da shi town hall ko ina suna wurin mu Premier Assembly Hall inda muke taruwa. To haka Saqifa na Bani Sa'ida yake. Na'am. Sun taru rin nan. Shi aka ga da Abubakar sun taru. Abubakar ce to sun taru me suke yi? Suka ce tunda manzo Allah ya mutu aka mata yi shugaba. Ya riga ya mutu. Kuma gaskiya ne, dole tafiya bai yi wa ai kwana da ba shugaba. She suka yi sauri mutanen wa Ansar suka gamu wannan unguwan nan, suka gamu wannan town hall su na Saqifatu Banu Sa'ida. Shi suka gamu ran.
me rasi da su zabi shugaba lafiya su ne ansar na'am wa hum man hum na'am su ne ansar su ne wa ansar والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار مثلا يقول حب الأنصار من الإيمان صن أنصار إيماني ne kinsu munafunci ne sallallahu alaihi wasallam kisa su taru manzo Allah ya mutu sun cancanci of course sun kai su zauna a tattauna lamarin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama to amma bayan Allah cancantan nan ka iya ka cancanci amma wannan gabanka sun taru shugabansu karkashin jagorancin Sa'ad bin Ubada al-Khazraji suka zauna za su yi shugabanci za su fidda jagora bayan mutuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kun ga rayuwa kenan manzo Allah ya mutu bai wa ce a kyale dole in ka wuce an ci gaba da tafiya in dai manzo Allah ya mutu za fi da shugaba wane ne ya mutu ba fi da shugaba bayan shi in dai manzo Allah ya mutu za ci gaba da tafiya wane ne ya mutu ba tafiya bayan shi sai saka duba kanka da kyau ka iya ran da zaka mutu nan wani na ci abinci yayi dariya ran da ka mutu wani yayi dariya kai wasa matanka za ta yi dariya Allah kiyaye don ka yi sheta shi yasa ansar na saqifa bani sa'ida sannan na Ali ibn Abi Talib da Ali ibn Abi Talib da Zubair ibn Awwam wasu malama suka ce da Talha ibn Ubaidillah suna wurin gidan Fatima wasu suka ce suna tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina muhajirun suke malama suka ce wa kana al muhajirun mujtami'ina inda Abi Bakr muhajirun ko sun taru cikin masallaci yasa ku duba zan baku picture nan ansar na nan saqifa Ali bin Abi Talib kuma na tare da jama'a da yake su mutuwan ya shafe su direct mu ce su suna gida sannan Abubakar da muhajirun su suna cikin masallaci da aka tambayi da Abubakar ya tambayi aka ba shi labari abinda aka ce ma Abubakar da muhajirun sun taru mu'ansar sun taru wuri kaza wanda ya zo ba su labari mutane bisku ba su labari sunan na farko Uwaym ibn Sa'ida wa Ma'n ibn Adi mutane biyun ga su suka yi ma Abubakar ga abin da ke tafiya wurin shi Abubakar Siddiq shi Umar ya ce da faqala Umar li Abi Bakar ya Abu Bakar intaliq bina ila ikhwanina min al-ansar yace ya Abu Bakar tunda ai haka bar mu bi su inda suke ai batun shugabanci ne mu bi su kai ya kai ma da su bi su wurin shi Uwaymun ga da kuma Ma'anin ga yace ba ku fitar kansu ka ku damu da ansar ku muhajirun ku da manzo Allah kuka zo kuma abin nan mu duka mun san shugabanci tare yana cikin Quraisha ku ci gaba da lamarin al'amarin ku je ku ci gaba da al'amarin ku Abubakar yace sam Umar yace sam dole mu je mu gabu da su ba nan batu musulunci ba Madina ba Makka ba kaza musulunci mu duka guda ne ni kenan mala da suka kai faka Umar da Abubakar suka taka har suka kai saqifa suna kai wurin malam shi suka an taru ba tarun wasa ba ansar ka'in da na'in duk sun taru shi suka yi salamu alaikum wa alaikum salam shi suka shiga suka samu wuri suka zauna shi sa da suka yi sallama shi mutanen ansar duka suka daga mutanen ga kuma ya kawo su nan shi Abubakar da Umar suka samu wuri suka zauna malam ya ce Ibn Kathir na bamu labari ya ce falamma jalasu kama khatibul ansar shi spokesmanin ansar sai tashi ya saya فأثنى على الله يجنجنا مع الله الثناء على الله شيء نروكي إن الحمد لله هكذا إذا يوانا يكاري يي أما بعد إن أصدق الحديث ده يكاري شيء أما بعد yanzu zai khutba zai magana sai ce fa nahnu ansarullah wa katibatul islam suna ga Abubakar da Umar
suka ce mun taru nan ba saboda komi ba saboda mu ne ansarullah, mu ne mataimakan Allah. Lokacin da kowa yayi tawaye duniya yake karban manzon Allah, su suka karbi manzon Allah, sai sa su ne wa ansarullah. Man ansari ila Allah qala al-hawariyuna nahnu ansarullah. Haka kuma mutanen Madina suka ce da manzon Allah nahnu ansarullah. Ce nahnu ansarullah wa katibatul islam. In an ce katibatul islam bi ma'ana junudul islam, mu ne battalion na musulunci, mu ne sojoji da mu aka yaki har musulunci ka inda ya kai ga. Sai ya juya ya ce wa antum ya ma'sharal muhajirina rahtu nabiyina. Kuma alhamdulillah Abubakar da Umar rahtu nabiyina, ku ne dangin manzo Allah, ku ne mutanen manzo Allah, ku ne makusanta manzo Allah, ya daraja ku da wannan. Wa qad daffatun minkum turiduna an taziluna min aslina. Yace to amma zuwan kun ga mun ga alama ba komai ya kawo ku ba, hakkinmu na shugabanci da za mu yi, kun zo kuna son ku fidda mu cikin wanga al'amari, wa tamna'unana min al'amr. Tunda manzo Allah ya mutu, mu muka kawo shi Madina, mu muka taimaka mai, zuwan kun ga yayi kama da kamar za a zo shugabanci da kaman bai muku ba, kun zo ku fidda mu cikin wanga al'amari, kuma mu da muka yi nazari ba wanda ya cancanci wanga al'amari shi mu. Shi yasa mun zauna ne ga shugaban mu Sa'ad bin Ubada al-Khazraji, mu za mu zabe shi shugaba. Shi yasa kun ga da lamarin shugabanci yake ba, shi yasa mu yi sabani cikin lamarin shugabanci ba laifi bane. Wala yazaluna mukhtalifin. To amma bayan an yi sabani mu yi daidai, mu kan manta da alkitab wa sunna. Kullum muka yi sabani kan mu reference da kowane constitution mu shine mai alkitabu wa sunna. Allahu akbar. Bai yiwuwa ga kitabu suna ka ce mu constitution da muka yi, in dai bayan kitabu suna kuna da wani constitution kuma da yake abinda za ku yi constitution kanshin nan, kitabu sunna ya gwada muku yadda za ku yi. Shi ne nama na yamana ahlus sunna wal jama'a. Ya mana me? Wasu Allah ce taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada, kitab Allahi wa sunnati. Mun ya mu shirya constitution ko mu shirya wani al'amari cikin tafiyanmu, amma in kitabu sunna ya riga ya muna wannan aikin nan, no need. Abin da ya kamata mu yi ne kullum ne reference mu koma baya. Sai sa muka ce ga shugabanmu na tafiyanmu, he must be governed by kitab and sunna. Allahu akbar. Inda mu yi leadership, in our leadership must be governed by kitab and sunnah, because Ahlus Sunnah wal Jama'ah, aqidatu Ahlus Sunnah wal Jama'ah, the creed of Ahlus Sunnah wal Jama'ah, the methodology of Ahlus Sunnah wal Jama'ah yana da abubuwan da ke tafiyar da shi cikin kitabu wa sunna. So ba baka daman kai wani abu ba, sai dai cikin abin da kitabu sunna bai tackle ba. Mun gane karatu? Kama al-muslimuna ala shurutihim, mun yi wannan. Amma in dai kaman tafiyan nan abin da za mu yi nan akwai yanda kitabu sunna, yana manzo Allah yayi jagoranci, to muna ajiye komi ne mu reference wannan. Shi yasa manzo Allah ya gaya muna falyahzari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Shi yasa fitinan ga duka da muke ganin nan saba mu kitabu sunna ne. Wallahi in ba mu komo ba, duba ko an gama wani sabo ya tashi lafiya, saboda mun ajiye na Allah, mun doki kwakwalinmu da ra'ayinmu mun tabbatar. Ni shawara nake bayarwa, in ka doki makanka, in baka doki ba makanka, da na ga ya fara bata ma wani ran shi. In kuma ba kitabu sunna bane, ra'ayin mutane ne, mu ba kawo mu bi ra'ayin wani ba, sai mu gane mu ja jiki. Ko ba haka ba? Don da bi ra'ayi ne da mun bi Shehu Tijani ko Shehu Ibrahim. Wannan ko bai yiwa bi wannan. Abin da ya gaba mu da su kenan. Bai yiwa mu zo cikin sunna kuma na samun nan masalan muna kuma bi. Mu komo kan Abubakar da Umar. Shi yasa Ansar su yi magana sun kare. Malam Shehu Umar
zai tashi magana. Shabu Bakar ya ce Idris ya Umar, Umar zauna wala ta takallam ka kai magana. Umar ya ce wallahi na shirya da yan ansar suka yi magana suka kare, na shirya maganganu. Shabu Bakar ya duba Umar ya ce Umar zauna, wanga magana wanga filin da maganan da za yi nan bar mani Abubakar. Abubakar gane suwa gashi nan dattijo, gashi nan abokin manzon Allah, gashi nan wallazi jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi, gashi nan as-siddiq, gashi nan al-atiq awwal man utiqa minan nar, gashi nan kuma sahibu rasulillah. illa tansuru faqad nasarahu Allah إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا من ومن أبو بكر ورسول الله. أبو بكر كنت عند عنكلي samu nasuwa, ka gani da kai Allah na tare da mu, bai tozatar da mu, ba kowa wurin nan shaida daga Abubakar, daga Annabi Muhammad. Abubakar shewa shi Allah su shi sa kun san wane ne Abubakar? Yace tali haka ko bai cika rigima haka ba mai rigima bane. Shi tashi ya saya yace amma ba'ad, yace ya ansar ku jinawa, فما ذكرتم من خير فأنتم أهل الله. yace ya ansar akwai ruwayin da aka ce Sa'ad bin Ubada ya tashi yace ranan Uhud mu muka yi kaza, ranan Badar mu muka yi kaza, ranan kaza mu muka yi kaza. Shabu Bakar yace ma zakartum min khairin, duk alkhairin da kuka yi ambato, duk wani alkhairi da kuka ambaci, duk wani aikin kirki da kuka ambaci game da ku, yace wallahi ku ne kun cancanci ban zuwance kama a'a ko haka ne yace amma wa ma ta'rifu al-arabu hadha al-amra illa li hadha al-hayy min quraish ce na ku ne duk alheri ku kuka taimaka da manzon Allah, ku kuka kawo muka ba mu kwana, ku ka ba mu abinci, ku kuka ce ranar yakin Badar kun fi kowa yawa, da za je Ahzab kun fi kowa yawa, da za je Tabuk kun fi kowa yawa, da dukiyanku da karfinku da iyalanku da gonanku da gidajenku da takubbanku da shi duka muka yi rayuwa har yau. Yace amma ansar ka ku manta da abu guda. Yace me? Yace shugabanci, khilafa bayan manzon Allah ba na ku bane, na Qurayshawa ne. Allahu akbar. Manzon Allah ce bai yiwuwa wanga al'amari wani yayi jagoranci shewa Quraysh, ce she Qurayshawa. Yace shi sa in kun manta kun san an yi mutuwa kuma an yi maganganu da yawa ana mantuwa. Bakar ce ku koma ku yi tunani ku gane al'amarin ga bai yiwuwa wani yayi ya siya masa yin manzon Allah she ba Quraysh. Kuma ba ina fadi don ni ba Quraishi bane, ba ina fadi don Quraishawa mun shawara bane, ina fadi ne don qaulu rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yace hum awsatul arab nasaban wa dara, gabarin an tara larabawa Quraishawa su ne me suke sakiya, su Allah ya daukaka, Allah ya ba su, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Shi sa ina rukunku ku bar mu sauya yanda manzo Allah ya bar mu, hadin kai bin kitab wa sunna. Shi sa kan haka ni Abubakar ne Siddiq, wa qad raditu lakum ahada hadaini ar-rajulaini ayyuhuma shi'tum. Shi sa nazo muku da mutane biyu ku zabi guda, mutane biyu ku zabe su a samu zaman lafiya. Kaga shi gaskiya ba manipulate gaskiya, you just give it to them pop takari, ba wani haka da ya fadi musu abinda kuka fadin nan haka ne, shugabancin ba naku bane, nawa ne ya kari. Saboda wa manzo Allah ya fadi abu ba massage manzo Allah ya ce na mace ba ta shugabanci, na mace ba ta jagoranci, period, kalam wahid, take it or leave it. Duba kun ga barin ga muku na bari muku wani bayani, kun ga sunnan ga
ba na baka hankuri bane in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka yi. Wani waye a zo a yi bayani ba mu yi munki kaka yi cewa ce baka bin sunnan manzo Allah ko oho ni ba ruwana, ni na damu ne, ni abin da na damu ne Allah ya shirya da ni na gane. Amma kana wani rigima wallahi abin nan yanzu muka fahimci aikin banza ka kama aikin banza, ni ba abin da ni zafi, ba wanda muke lallashi ko ake kamawa dole ka zo kai sunna. Bayani za mu yi imma shakiran wa imma kafura wa man sha'a yati wa man sha'a ankara, ya kai. Amma ba wani kamar wai ana lallashi kamar na mace ana miki magana ko namiji ana maka magana ko na kana wani get the hell out of here. Wani ya damu da kai ne. Mun fadi in ka kama fine, ba mu neman wani ya gamsu. Ka gamsu alhamdulillah, baka gamsu ko uhu mu je manhajuna ne alkitab was sunna, Allahu akbar, kaida da hadisi alhamdulillah. Baka yadda ba tafi arnin banza. wa ma ala rasul illa al balaghul mubin. Kisa gaskiya shi ka fadi shukuru ya kare. Wallahi gaskiyan nan malam gaskiya ne, amma yanda kake fadin nan da yanda kai abin nan yanda ake ya kamata ana kuwa. Yanzu na ce maka mujib ga $1 million, ka ce na maka kuwa, shi yasa ba Anas kai kuwa ban karban $1 million. Hajiya Salamatu ga $1 million. Anas wallahi baka da usulubin magana, ce sa ban so. Kaga karya ko, amma za ce maka ittaqillah wa yi kuwa. Wani yi kuwa na ce ga $1 million, kaka da kowa karba, baka sanin ma na yi kuwa. Ko kuma to misali yanzu na ce Adiza ga $1 million ban karba, lafiya yace baka da usulubi, kai min kuwa ban karba. Saboda ya kamata zaka min batu $1 million nan ka doki usulubi. She ta ki karba da ta je wurin manta, ya kudin nan wallahi yayi kuwa, shi sa ni ban kari ba. Ce ashe ke yariyan banza ne. Allahu akbar. Kaga mutane ne suka sura da hankali, ba ku da hankali. Kana kan kuna da wayo. Wawaye. Wai an yi kuwa. Ba batun kuwa bane, maganan nan gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Ya ka maka kuwa ka ce ga kudi ka yanzu ka je American embassy aka come here, come for your American visa, come ka ce no, why are you shouting, why are you loud, I'm not gonna take it, you should have been soft with me. Why ka fari haka na ka karbi ka ce thank you, ka komo gida zan ce Sani me yasa baka karbi vizan ka ba, na ki karba kuwa suka min. Kaga dan ka misali shi kaga kaman me, kaman baka yi tunani ba batun kuwa bane, maganar da aka fari maka nan gaskiya ne ko ba gaskiya bane, daga karbi. Amma ka bar sayawa bayan wa ana kuwa, da aka yi kuwa na ba aya aka ja ba ko hadisi. Abubakar ya ce wa qad raditu lakum ahad hadaini ar-rajulaini ayyuhuma shi'tum. Wa na zaban muku mutane biyu, kuma mutane biyun nan Qurayshawa ko sabon manzo Allah ko muhajirun, ko wanda su ya cancanci ya zama shugaba, shi yasa ku zabi guda. Suka cewa yace Umar أو أبو عبيدة. الله أكبر. الفاروق الذي فرق الله به بين الحق والباطل، وأبو عبيدة بن الجراح أمين هذه الأمة. تدك اسم الله يا إدريس كجي أبو بكر فا كجي شيء سأل السنة كوكومو بايا. أبو بكر بيتي ni ba bai ce ba ni kuma duk wanda suke wurin nan gaba da yansu har tashin kiyama ba wanda yi aiki ma addinin musulunci ga kai Abubakar, amma lam yakhtar nafsahu abadan, ya zabi kan shi ba, ya zabi wa Umar Abu Ubaida. Umar na zaune ya ce wallahi duk maganar da Abubakar yayi duka ya min dadi, na ji dadi duka,
falam akrah mimma qala ghayraha. Yace duk abin da Abubakar ya fadi, ku ji Abubakar, ku ji Umar kuma. Allahu akbar. Ta'alu mai. Ai kun gana Abubakar bai zabi kanshi ba, ban ce a ni ne Anas, ni na fiku, ni ne babana kaza, ni na je jami'a, ni na yi kaza, wani ma wai ni na je jami'a. Ana wani ya je jami'a ma ba kauye ne, kai karatu amma kai ba kauye ne, baka cancanci ba, kai karatu amma kana da shirme, wawancin kana da yawa. Akwai karatu akwai hankali. Ga mutum ya yi karatu amma ba kauye, kuma ba kauye bai san shi ba kauye bane. Kun gane ko aya wannan da ya kare sanawi amma ya fi ka wayo, ko ba haka ba? Abubakar bai zabi kanshi ba, ya zabi wa? Ya zabi Umar, ya zabi Abu Ubaida. Amma mun san wane ne Abubakar? Ya ta nuna falalan Umar, ya ta nuna falalan Abu Ubaida. Yanzu Abu Ubaida kuma zai ce masha Allah, Umar zai ce masha Allah. Umar ya ce duk abin da ya fadi ya min dadi, amma ku ji, ya ce abin da ya dame ni ne da ya kira sunana wan zama shugaba. يجي والله أن أقدم فتضرب عنقي لا يقربني ذلك إلى إثم أحب إلي من أن أتأمر على قوم فيهم أبو بكر. يجي دمدو كويانا مباير هكا أساوكا الداسة مغانيكو. yace wallahi ban jin zafin wannan, bai zama min matsala, ya fi min sauki da a ce in zama shugaba cikin mutanen da Abubakar na ciki. Wannan ya fi min zafi da doki wuya nan bayar abuga. Yace ni Umar yi shugabanci a ta'ammara ala qaumin fihim Abubakar, in zama shugaba, Umar shugaba, in juya baya Abubakar na nan. Yace ai ban da kwana, abin ya fi karfi na. Ahlus sunna wal jamaa. Shasa Allah ce kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Amma mu yanzu muna fada ga Abubakar, Umar na cewa kaifa akunu amir, kaifa ata'ammar ala qaumin fihim Abubakar. Yiwa Umar na cewa la, Abubakar na cewa kai ne. Abu Ubaida ana cewa, yace ni Abu Ubaida in zama shugaba kan Umar da Abubakar. Suka ce manzo Allah yace kai ne aminu hadhihi al-umma, yace in ma ni ne aminu hadhihi al-umma, manzo Allah na ra yace Abubakar ba da sallah. Ga shugabanci fa za a shiga masayin manzon Allah, sayiwa wurin kurun alfarma ne, albarka ne, kowa na jan baya. Amma mu yazo na takatal. Shi sallah ce kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Wayan gaba Allah an ce sun ci amana wurin sakon manzon Allah. Ga duniya fa ma suna gudu, suna cikin haka. Shi wani ya tashi cikin ansar, sunan shi al-Hubab ibn al-Mundhir, yace ana jazailuha, yace ana juzailuha al-muhakkaku wa udhaiquha al-murajjab. Ma'anar shi ni zan raba muku gaddama, magana ya kare, ko ba ka? Shi ya ce yanzu Abubakar ya ce Umar kuma ya ce Abu Ubaida ya ce kaza, ya ce to ni zan gama komi, minna amir wa minkum amir. Tun daga ansar ga muhajirun, ansar su zabi khalifan manzon Allah, muhajirun ko su zabi khalifan manzon Allah. Abubakar ya ce abadan bai. Malam shi magana yayi yawa cikin wurin nan, wanya fadi. Faƙala Umar, shi Umar ya cire, Umar ya fita ya ce ya ma'shar al-ansar alastum ta'lamuna anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qad amara Aba Bakr an ya'umma an-nas fa ayyukum tatibu nafsuhu an yataqaddama Aba Bakr. Shi magana yayyawa, kun saurin meeting yawa. Shi Umar ya ce ya ma'ashar al-ansar, ya ce ya ku mutane ansar, alastum ta'lamuna anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amara Aba Bakr an ya'umma an-nas. Kuna raye kun sani, kuna da labari, manzon Allah ya ce ma Abubakar shiga ka bada sallah. Ku duka yana kallon ku, amma ya ce Abubakar bada sallah. Yana kallon ku duka, ya ce Abubakar shiga gaban su kai Allahu akbar, saya masayina kai kabbara. Ya ce ayyukum, zan tambaye ku, ayyukum tatibu nafsuhu an yataqaddama Aba Bakr.
yanzu na son manzo Allah ya gabatar da Abubakar, yanzu na son cikin kuwa zai shiga gaban Abubakar. Suka ce na'uzu billahi an nataqaddama Abubakar, suka ce yace Allah ka mun asari mun kuskure shiga gaban wanda manzo Allah yace shiga gaba mun kuskure mun dawo rakiya ba daidai bane bai yi yace to ga wannan manzo Allah yace sai a gaba to yanzu ina son cikin kwanda zai shiga gaban shi da jikin su ya sanyi kasa an samu opportunity kenan sha Abubakar Umar yace ya Abubakar ubsut yadak Abubakar miki hannu yace kada miki hannu Abubakar na mika hannu kan Abubakar na mika hannu kan Umar yace da Abubakar kai ne shugaba shi wani bawan Allah kai wallahi sabai ku kabara mu sabai shi wani bawan Allah cikin ansar da suke ta gaddama dazu cewa su ne ya kamata ba shugabanci shi wani bawan Allah sunan shi Bashir ibn Sa'ad ibn Tha'laba shi ya tumo kan Umar yace Abubakar kai ne shugaba yace ni zan fara yace Abubakar kai ne shugaba Allahu akbar sannan Umar ya ce Abubakar kai ne shugaba baya atuka Abu Ubaida yayi haka ansar ana ta mubaya fa baya'ahu almuhajiruna wal ansar fa baya'ahu almuhajirun wal ansar Abubakar na sai ya kuke ta suka ce kai ne kurum Abubakar karbi gaddama ya kare ana shi ga Abubakar yana kwalla wallahi wanga da nake karantawa na kai ne shi na tuna da lokacin da ya zai shugabanci ahlus sunna aka je wurin afajara yace ni inda na kan gaba shugabanci aka ce Sheikh Tawfik yi shugabanci ce ni ba zan shugabanci ba ga Haji Umar aka ce ma Haji Umar yi shugabanci ce ga su Sheikh Tawfik ga su wani suke ta kai kawo a ba su wanga ya ba wannan wanga ya ba wannan wannan ya ba wannan wannan ya ba wannan wannan magabatan kwarai kenan abin wani ya ce na bawon abin wani ya ce abin wannan kai an bi ma Haji Shu'aibu shi ma yake karba ko da yake akwai masaloli kada amma shi ma shugabanci ne ya ce shi an ba shi ma ya zama na'ibin Haji Umar kowa na cewa wanga shi abin da muka san ahlus sunna da shi kenan na san a fajar lokacin da yake cewa kamar nan ya tuna da Abubakar ya tuna da Umar labarin da aka bamu kenan ko mun san gaskiya ne manyan musu ka gaya mu na wanga lokacin su Sheikh Kamil ke bi suna fama a bawan wani yace a bawan wallahi duba ba wanda aka ja ka ce masha Allah bani no kowa na gudun shi gashi nan Abubakar na cewa ni Umar na cewa ni ata'ammar ala qaumin fihim Abubakar ya ce ni Abu Ubaida ku sake shawara ni ya fi karfi na ku bin ga kuna nan ni shiga gaba kaif ma yuqal abadan amma nahnu al-yawm nataqatal nasubbu ba'duna al-ba'd muna zage samari kowa ya aje takobin shi ku je ku bude kitabu sunna in ba ka ku ina dama wallahi kalaman da kuke ta zara kuna ci mutuncin nan ku yi nadaman shi wata rana ku tuna wa'anga mutanen ga wa'anga manyan ga wa'anga manyan ga da kuke ta fama liman kaza Sheikh Kamil kaza ku tuna wata rana lokacin ba fi mu ko muna nan kadana su suka rika tutan sunna kai da kai shi sa in yau wani abu ya gabata wani abu ya fito wurin su da bai muku dadi ba ku tuna lokacin da kuma suka yi alheri mafi yawan mutum ya yi wani abin da bai dace ba kana tuna da alherin shi ne maka ga ana ta rubutu wani ya ce kaza wani ya ce kaza wani ya ce kaza kiyama ku yi bayani gaban Allah kuma kun sabi da ke bani tsoro samari ya yi affect rayuwanku domin kuna da kariya kowane cikin samari da suke rubutu ga kowa na da abin da yake so ya zama wata rana ka iya wani pen guda da zaka zana wani sentence guda kurun ya destroy rayuwanka of course we're going to be held abin ga duk abin da zamu yi akwai accountability Allahu akbar Allahu akbar Abubakar na sai
yana mamaki ni ne shugaba fa bada ya atazir kada mutane su ga yana so ku ji mamaki bayan an mai mubaya fa shi ce wallahi ma kuntu harisan ala al-imarati yawman wala laylatan qat yace wallahi ma kuntu harisan ala al-imara yace tun da nike ban taba kudan jagoranci ba dare ko rana kuma ku jabi ne fa yace wala kuntu fiha raghiban ban taba ma a wayi garin na so zama shugaba ba yanzu haka wani na so ne ya mutu zama shugaba abubakar yace ban taba yi ba ku jabi ne fari mai ban sha'awa yace wala sa'altuha Allah fi sirrin wa alaniya yace hatta addu'an da nike yi a boye a bayyane ban taba sujjara nace Allah ba ni shugabanci ba Allahu akbar aka san addu'a da ka aikace ma Allah ya baka abu ai ba laifi bane yace hatta ina roƙon Allah ya bani aljanna Allah ya bani lafiya Allah ya bani arziki Allah ya zaunar da ni da iyalai na lafiya Allah ya ma yara na albarka ban taba roƙo Allah ba ni shugabanci ba wala sa'altu Allah azza wa jalla fi sirrin wa alaniya yace amma tun yace kuna ganin an bani ga na yi shurun ne saboda ina tsoron fitina kada in na kiya ya samu sabon fitina wa mali fil imarati min raha yace wanga shugabancin ma ba kwanciyar hankali in an baka kai da me kenan yace shi sa wani wuri mai yace wala wadittu anna aqwa nasi alaiha makani da yanzu haka ina so a samu wanda ya fi ni karfi ma shi dai wanga aikin Allahu akbar kai ya tabbata cikin wata ruwayan Abubakar yace kun ga ranan yace wadittu anni yawma thaqifata bani sa'ida yace wallahi shugabancin da aka bani ga kun ga wannan ranan da aka bani shugabancin nan yace da so na ne qazaftu al-amra fi unuqi ahad ar-rajulaini in jefa wanga al'amari kan wuyan mutane biyu in jefa nauyin gani in jefa shi kan wuyan Abu Ubaida ko wuyan Umar bin Khattab fa ana sheni Abubakar ina bayan ina bin su kai duba ya akwai bayan an ba shi shugabancin ya kare bayan ya zo shugaba fa aka san mu muna da mun haye na riga na haye to ya haye amma ka ji bayan da ya haye ya kare ya ce ayyuhan nas hadha amrukum ilaikum yace shugabancin ga naku ne yace duba tawallu man ahbabtum ku zabi wanda kuke so wa aqulu ka ahadikum in yanzu ma ba ku yadda ba ku zabi wani na koma baya bayan ya zo shugaban kenan shi mutane suka ce radina bika qisman wa hazzan wa anta thaniyat naini ma'a rasulillah suka ce Abubakar wallahi mun yadda kai ka zama rabo na shugabanci wani ne thaniyat naini tare da manzo Allah in banda kai Allah ya kira ka cikin Qur'ani mu menene maganar mu kai duba akwai ranar da ya ce ayyuhan nas bayan da aka zabe shugaba fa cikin wannan ranar nan fa ya ce uzakkirukum Allah bi ma'ana ina hada ku da Allah ayyuman mri'in nadima ala bai'ati falyakum yace duk wanda yayi nadaman yini mubaya'a ya tashi ku tashi wallahi na sallama yau an ce bayan yayi haka ma sanda Ali ibn Abi Talib ya tashi ya ce ya Ababakrin ya ce ba wani nadama an zabe ka baka sauka ko magana guda ya ce manzon Allah ya ce wallahi la nuqiluka wala nastaqiluka qaddamaka rasulullah faman dha yu'akhiruka ya ce manzon Allah ya mai da kai shugaba waye isai kawo ka baya manzon Allah ya mai da kai shugaba waye isa mi ya mai da kai baya Allahu akbar saboda Allah muka auna kanmu da su haka ne Allah shattana ma bainana wa bainahum shi sallace kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas Allahu akbar sannan ya hau minbari ina jin kamar da gari ya waye kenan ya hau minbari yace ayyuhan nas inni qad wallitu alaykum wa lastu bi khayrikum fa in ahsantu fa'inuni wa in asa'tu faqawwimuni as-sidqu amanatun
والكذب خيانة الضعيف فيكم قوي عندي حتى أرجع عليه حقه إن شاء الله والقوي فيكم ضعيف عندي حتى آخذ الحق منه إن شاء الله لا يدع قوم الجهاد في سبيل الله إلا خذلهم الله بالذل ولا تشيع الفاحشة في قوم إلا عمهم الله بالبلاء أطيعوني ما أطعت الله ورسوله فإذا عصيت الله ورسوله فلا طاعة لي عليكم قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله ما أجملها من خطبة tunda manzo Allah ya mutu ban taba jin khutba mai dadi kamar wannan ba me yace ayyuhan nas bayan ya zama shugaba yace ayyuhan nas ya ku tattara mutane inni qad wallitu alaikum wa lastu bi khairikum an shugabantar da ni akan ku wa lastu bi khairikum ba don na fi ku ba yace yanzu haka inda nake sayin ba na fi ku bane ba don na fi ku alkhairi ba hada kana adab مع الناس كما كان يتعدب مع الله أما رند أبو بكر يتي إني قد وليت عليكم ولست بخيركم النا والله كان من خير الناس دنيا ونرانا باون من الخير ليكيش يتي إن أحسنت فاعينوني jagorancin ga in nayi abu yayi kyau nayi shawara bai shawara ba ku taimaka mini ka san wani ni ba shawara da ni ba yace in yayi kyau ba batun ba shawara da kai ba wallahi muna yara muna talibai Sheikh Tawfik yace in abu yayi kyau ka zo kaga abu yayi kyau kaka damu an yi da kai ko ba yi da kai ba tunda mai kyau ne bi kawai ko ba ka ka zo ka iski an je an yi fama an kawo kudi an ba kowa 10 million shega naka cikin envelope ka ce ya aka je ba yi shawara da ni ba ne ba ni 10 million shi san abu yayi kyau me kai ni kake yi saboda inda ba da kudi ma baka cewa ba yi shawara da ni ba karba za ka yi Allah sa mu gane abin da yasa nake yin kawo misali na gamba da misali mutane ba su fahimtar lamarin nan mutane sun jima suna maganganu da hankali bai dauka shi yasa mu kawo mu misali da su wa bil mithali yattadihu al bayan in ahsantu fa'inuni wa in asa'tu faqawwimuni na kuskure na kauce ma kitabu was sunna ku mikar da ni in na kauce ma kitabu was sunna ai me a miƙar da ni in abubakar ya kauce a miƙar da shi wane ne ya kauce ba miƙar da shi shi yasa shugaba kai ma kana ka kauce a miƙar da kai ko ba haka ka kauce me a miƙar da kai amma miƙar da shugaba yana da shurut da dawabit ba zuwa ana mai taratsi ana mai tawaye ana mai rashin kunya kun gane karatu ba haka nan shugaba akwai inda ake miƙar da shi musamman yana saurara shi a bi a zauna da shi liman abu kaza da kaza da kaza da kai ya saba mu kitab wa sunna ko kaza ko kuma za a yi ma karatu cikin cikin nasuwa a bar liman ya gane ta Allah sa mu gane yace as-sidqu amana gaskiya amana ne bi ma'ana gaskiya wajibi ne bi ma'ana dole ne kowa yi gaskiya baka da option cikin lamarin me gaskiya dole kai gaskiya wal kadhibu khiyana karya yaudara ne bai yiwa you don't have any option kai karya dole kai me kai gaskiya yace wa dha'ifu fikum qawiyyun indi hatta akhudha ko kuma hatta arji'a alaihi ko haqqahu yace duk wanda aka tuce shi to ya sani shine madaukaki mai karfi har in karbi hakkin san bashi ai ba ruwana in an tuce ka ko kai ne kaskantacce to tunda an tuce ka kai ka haye sama har mu karbi hakkin ka mu baka sannan kai ne dan wani jikan wani liman wani kai tuca mun komo da kai kasa kan ka koma masayin ka she ka be she an tabbatar da gaskiya an kwaci hakki an bayar sai ya ce barin gaya muku manzo Allah da jihadi ya gina mu duk wanda su yace abin da nake sani la yad'u qaumun lil jihad fi sabilillah duk wanda suka fidda jihadi cikin tafiyar su insha Allah ya tuzatar da su sannan yace wala tashi'u al fahishatu fi qaumin illa ammahumullahu bil bala yace alfasha ayita ta bayyana cikin al'umma duk yace tafiyar mun ga mu yi kokari alfasha fito na fito kun gane ko
lan tashi'a al-fahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha إلا فشى فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن في أسلافهم الذين مضوا yace alfasha fito na fito mata su yi fito na fito ba kunya ba tsoron Allah kamar yadda yanzu cikin al'ummar mu in za su abi Allah ba kunya ba tsoron Allah za a je wurin party maza da mata ba kunya ba tsoron Allah su danna video suna gwada ma duniya lan tashi alfahishatu fi qaumin qat alfasha kenan kaga duba zunubi an yi amma zunubin da kake ka fito da shi fili babban rashin mazalaci an yafe ma kowa shi wanda ya fito na fito ma Allah lan tashi alfahishatu fi qaumin qat yanzu kaga kan TikTok a zo mata da maza wa ana gwada yadda za a nemi mace wata kaza wata ta zo tana wasu abubuwa wanga ta zo tana wasu ana shashanci kaga na mace fa ta fito wai mace da ta zo fa ga ta nan ta yi tabarruji ba mayafi ba komi tana maganganun banza da mutanen duniya ba kunya mata ba kunya Allah ce wa karna fi buyuti kunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula lan tashi alfahishatu fi qaumin qat yace bayyana alfasha zai aure a ja kawo namiji yana rawan mata a taris titi ranar juma'a ranar asabar ranar lahad mata na kidi suna rawa lan tashi alfahishatu fi qaumin qat ana kidi ana rawa wai ashadi ko ake kiran shi ko ashadi ko menene haka ake kidi ana rawa ana har ma mazan su shigo ana buki ana komi mace ta kida ga wani ta bude kirjinta ana shiga hajiya ya kike hajiya kin kyau alhaji kai kyau alhaji hajiya na jima da gani ki ya yaran a kare kuma ce to Allah kai mu sabon Allah kuma goda mana sabon aure lan tashi al fahishatu fi qaumin qat ba kunya ba tsoron Allah zai magana a bar jeji Allah kun ya sami a bar jejin mu wallahi mu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un gashi kana fito kai fito na fito kuma ka boye ba ka sa video da an kare kuma sha ja manna shi kan WhatsApp status a ja sa shi kan Facebook yan TikTok su manna yana kuma karraruwa tun ji Abubakar yace lan tashi al fahishatu fi qaumin kace can kuka yi haka nan illa ammahumullahu bil bala sha Allah ya sauko da bala'i sha Allah ya sauko da me bala'i menene bala'i yana daga cikin bala'i fitina kiyayya tunda alfasha ya bayyana Allah na iya aiko mana kiyayya kaga zango gaba daya ba mu son juna tun cikin gida har abiyoyi cikin aure ko ina ba mu son juna nan ga zango ba mu son juna kuma sawa suna kin junansu suna ma junansu makirci akra suna ma junansu makirci yaya da kani suna ma junansu makirci ana fama ya za yi wai ya ji kunya wai ya tuzarta kullum in mun tashi ba ya za mu yi alheri ya zo ba wa zai ji kunya mu zo mu yi bayani wannan kenan har aje kasan waje ma wannan kiyayya na tsakanin mu ba son juna ana England ana kiyayya ana America ana gulma ana kiyayya ana German ana kiyayya har a zo ma wai za a yi sarauta kaga an tara mata su fito lan tashi alfahishatu fi qaumin qat illa ammahumullahu bil bala muka ce Abubakar in haka me zai faru yace bala'i mutum yayi hustle yayi party ya kai du ayi sarauta ayi kaza ayi du abubuwa shiririta club party ayi karshe kansa karshe me kansa karshe kidney karshe liver karshe dementia illa ammahumullahu bil bala لن تشيع الفاحشة في قوم قد شيء إلا فشى فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن في أسلافهم الذين مضوا in alfasha ya yawa shaga ga curuta shaga mutum ya nemi kudi amma shashanci karshe sha Allah ya jarabce shi da ciwo yana kwance ba kudin wasu daban da su ci shi ya mutu tafi ya gaji sannan ya mutu a ce hanta ya bata a ce koda ya bata an bani wani labari wani ya shiga asibiti kan ya komo ya fadi
a kwanta da shi wai hatin shi ko menene duka ya lalace, ya tara dololi 100,000 200,000. lan tashi alfahishatu fi qaumin qat illa fasha fihim at-ta'un wal awja' allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw. yasa ku lura kaga an je hustle ne ko an tara kudi karshe zama me bala'i. ka mutu ka bar shi, matanka ta je ta auri wani da shi, ki mutu ki bar shi, mijin ke je auri wata da shi. Abubakar yace wala tashi'ul fahishatu fi qaumin illa ammahumullahu, da baka ji ruwan gabin, yace sannan na tashi'ul fahisha bi ma'ana laifin da ake bayyanawa har ana girman kai. idza qila lahu taqillaha, in kana bayani ma an dame mu kwarai, an dame mu kwarai. idza qila lahu taqillaha akhazathu al-izzatu bil ithm fa hasbuhu jahannam. wallahi in kana laifi kana boyewa kana kunyan Allah, la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'. Allah bai so kana mugu aiki kuma kana fito na fito. In ji wani wai wata da ta yi rashin rakuwa, ni ban boye ma Allah ba, zan boye mawa. Tun muna kanana muke jin wayin gashi gantaka, karshe shi ga Allah ya jarabce ta, ta zo ta zama sohuwan banza, yara ke wasa da ita. in ji Abubakar ya ce wala tashi'ul fahishatu fi qaumin illa ammahum Allahu bil bala. kun je nema Allah ya baku, kowane sati ku yi rawa, ku yi kidi, ku yi rawa kowane sati, da shi ake gode ma Allah. kudin nan Allah ya baku, lafiyar nan Allah ya baku, passportin Allah ya baku, daukakan Allah ya baku, gidajen Allah ya baku, motocin Allah ya baku, jin dadin Allah ya baku. godiyan shine me gingigin gingingin gongongon gongongon. in ji Abubakar ya ce illa ammahumullahu bil bala. karshe Allah ya gama ka da cuta, ka doki kudin kai jinya, ko kuma a'a ba ma kudin ba, ka ajiye kudin a jinya. ka ga shi sa kaga wani ya gina gida, ya yi 20 years ya gina gida, ya mutu wayansu su gaji gidan. illa ammahumullahu bil bala. wanga kaga point kenan ko, yace ati'uni ma ata'tu Allah lakum. yace ga ka'idan bina, in nabi Allah sannan ku bi ni. ati'uni ma ata'tu Allah wa rasulahu. yace in kuka ganna biyayya da Qur'ani, in kuka ganna quote Qur'ani da sunna, to wallahi ku bi ni. fa idha asaitu Allah wa rasulahu, amma na saba ma Allah da manzonsa, na baku ka'ida la ta'ata li alaikum. ran da kuka gana kauce ma Allah, automatically ni ba abin biyayya bane. don Allah yanzu mutane shugabanni no ke wanga, shugaban ku na so ya kauce musu sunna, ku bi shi. ashe jagorancin nan na ahlus sunna wal jamaa shine me ati'uni ma ata'tu Allah wa rasula. shi sa tunda mu mun ci ahlus sunna wal jamaa, ya kamata namu yayi daban, namu yayi daban da nasu, namu ba irin nasu ba. amma abin da ke bani tsoro, Allah duba al'amari ya tabargaze. sannan ya ce qumu ila salatikum yarhamukumullah. ya ce na kare ku, tashi mai sallah. sannan ka ji aka bisa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. wanga su Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitabi lakana khayran lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Allahu Akbar. sai tun da mun ce mu ahlus sunna wal jamaa, ni roko nake yi, na rokon ku ahlus sunna, kawai mu duba dawabitin tafiya ahlus sunna wal jamaa, dawabit na aqida ahlus sunna wal jamaa. in ba mu yi haka ba, kullum fitina na me, fitinan nan ba zai kare ba,
fitinan nan ba zai kare ba. In aka ce ga shugaba ko sai mu je mu duba shugaban nan, tunda mu ahlus sunna wal jama'a ne, wani masayi Allah da manzo Allah suka bashi, ya hadithi yace ya bashi shugabancin. In aka ce ga mabiya, shi mu ma mu je mu duba mu ga mu shugaban, kai ma mabiyan na ga yanda hadisi yace kai me kai tafiya da su. Shi yasa mu mabiyan na muna da hadisai, shugaban shi ma yana da me yana da hadisai. Ko ba gaskiya? Roko Allah da nike yi ne, wallahi ina tausaya ma shugabanninmu, wallahi don inda ni ne Allah kun san halin da zan shiga ciki. Ni ba su ba ma, matansu da iyalansu in haka ya tashi, danginsu mu tausaya ma danginsu, mu tausaya da matansu, suna da yara irinmu. Shi sa muna kalaman nan mu ta'auna kalamanmu, sannan ana ciki shi mu ajiye kitabu sunna mu sa siyasa ciki. Kaga wani karami cikin sunna yana gaya ma liman wani maganganu ba dadi, ga wani karami cikin sunna yana gaya mai shakamil kalaman da mai ba dadi. don Allah ku duba tun da muka fara bayanin shugabancin ga wa kuka ga yana fama wa a bashi. Hatta ansar da suka zauna ba wannan cewa suna rigima bane, a'a su sun dace ne tunda su ne ansar. Sa'id Ubada ma ba ana fara da shi bane, shi ma da aka sallama kun ji muryan shi shurun ya kare. Kan mu zama ahlus sunna amma mu je a tambaye mu to ya akai kuma ko ka kaina ko dai Allah kiyaye. Ya Allah ka ba ahlus sunna wal jama'a zaman lafiya. Akwai bawan Allah da aka ce mai masu suka, to ubangiji Allah ya taimaka, gwamnan Katsina ya ce ya zo ya zauna, duk bayanan da yake yi an ba shi dama ya zo ya zauna. Ai ya ce na ba ku hadisi kaza, na ba ku hadisi kaza, to Allah ya yi iko an samu wanda ya ce mu zo shi ma ya zo ko shi sa yanzu an dace, gwamna ya dace an yi zama. Tun da aka ce an yi zama, abin da ya bani mamaki da shi ne, tun da aka ce an yi zaman bai da kwanciyar hankali, alhalin kana zaune kan kushe, kana ta haka kana shi kenan kan kushin kenan, babban kujerar nan ai kushin ne da gani ba akwai kauyanci, kaman kujerar nan kaman bai saba zama kai ba, yana zaune na haka yana haka, wai hadisai wai kaza. Wallahi kun gan shi ga dan ibtida'iyyan daru hadisi ya kure shi. To she aka ce to bismillah, she gwamna ya ce ba komai, tunda ka ce ba hadisai ko she Qur'ani, wai Qur'ani, kuma Qur'anin karya yake yi fa. Abin da sanin ku Qur'anin karya yake yi, saboda akwai abubuwan da yake fadi ya saba mu Qur'anin. Akwai abubuwan da yake fadi ba shi cikin Qur'anin, shi an je sunna, Qur'ani yayi bayani, sunna zai bayyana. wa ma anzalna alayka alkitaba illa litubayyana lahum, fattabyin min man? Min rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Shi sa wanga zaman gwamnan Katsina yace ahlus sunna ku zo, oga kai ma ka zo, wasu suka ku zo ku zauna. To ni ba wannan zaman ya dame ni ba, ga abin da nake rokon gwamna, ni ba kowa bane, sunana Anas Tawfiq. Rokon da nake yi ma gwamna, roko guda nake yi ma gwamna, kuma wanga maganan ba ruwana ko ahlus sunna ne ko shi, kowa a mai wannan, ba zallan zama ba, ba zallan me zama ba. Ina rokon gwamna ran da su zo, malumman da za a fitar cikin ahlus sunna su zo, malumman nan kowa ya zo da iyalan shi, kowa ya zo da matan shi da yaran shi, a bar su samu wuri a kebe matan masu suka shi ma ya zo da ya zo da matan shi da yaran shi, iyalan shi su ma zauna. Me yasa? Abin da yasa shi ne bayan an kare ai mubahala. Wani ya ce Anas me yasa? Ga dalili.
فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءكم وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. الله فمن حجك فيه من بعد ما جاءك من العلم بمعنى ما جاءك من الحق العلم بمعنى الحق bayan ka ce ga gaskiya ko she wani ya zo maka jayayyan gaskiyan har an rikice duniya za a rikice. Allah ya ce abu guda za ka doki a yi hukunci da shi rikicewan ya bayyana fili magana hukunci ya fito fili. In ahli sunna suka zo suka yi bayani suka kare sannan kuma shi ma masu suka yi bayani ya kare ka bar su tashi ka bar ahli sunna su tashi ka bar masu suka kuma ya tashi ka bar su tashi a bar su yi mubahala nadu abana a bar su kawo yaransu shi ma ya kawo me a'ansa wani sa'ana da matansu na ahli sunna shi ma masu suka da me da matansu wa anfusakum sannan limaman ahli sunna su zauna limaman kuma yan tasinin su ma su zauna kala kato me za yi nabtahil su yi rantsuwa yan ahli sunna su ce wallahi manhajin mun ga shine gaskiya kitabu was sunna shine gaskiya in ba shine gaskiya ba mu muka ce shine gaskiya Allah ya tsine min ni dan ahli sunnan ga da ni da matana da yarana Allah tsine makaryaci in an kare kuma shi ma masu suka shi ma ya ce wallahi ra'ayina kan cewa ba hadisi ƙarya ne shine gaskiya in hadisi gaskiya ne ni masu suka nazo na kore hadisan ni ma Allah ya tsine min ni masu su da matana da yarana gwamna sannan ka sallami kowa. Allahu akbar. Kaga in ai haka na san ba wata guda shi Allah ya yi ma makaryaci tonan silili. Yasa ina roƙon gwamnonin Najeriya da suke a kira wani duk wanda ya ce a kira wani wanda ya ce a kira shi ma yanzu kamar Najeriya duk sanda wani malami Kano ko wa'ansu kungiya Kano suka zo ka ce wani ya yi mu manzo Allah batanci a bar su zo shi ma ya zo kamar malam Lawa Bakar ta gane ko ya kamata gwamnan Kano ya bar su zo ya bar su komo yan tijaniyan su zo malaman kuma ya zo ya ce bai batanci ba in yayi batanci Allah ya tsine mai da shi da yaran shi da iyalai sannan su ma su fadi shi gwamna ya sallame su wallahi bakwai guda yayi yawa shi yasa wanga shine shawaran da nake ba gwamnan Katsina kuma ina roƙon Allah malumanmu na ahlus sunna ku bar a tabbatar da wanga abin kan mu bar kullum mu ta yi mu yi magana zalla mu kare muka kare ayi sinuwa kun gane kaman batun salatul fati ai na fadi na ce wallahi cewan salatul fati na da falalan qur'ani su 6,000 kariya ne in ba kariya bane Allah ya tsine min albarka amma dan iskan nan kun ga fadi sannan samari wanda suke cewa akwai wani wai a zo a yi to wallahi ba zuwa amma kai da kake fama wai suke da gaskiyar nan kai ma ka ce in ba suke da gaskiya ba Allah ya tsine maka albarka shi sa a ta mubahalan wallahi yanzu aka duba babu ne zai taimaka ma tafiyan sunna da addini ga shi sinuwa kamar mu da tijaniya mu ce sunna shine gaskiya in ba gaskiya bane Allah ya tsine muna su ma tijaniya su fadi mu me mubahala domin yanzu haka inda muka kai nan mun kai she mubahala wallahi inda muka kai she mubahala domin mun kai ba wasa wanda zai ce batun sinuwa ya wuce batun sinuwa batun Allah yake yi mu yi sinuwa abin da sani ce mu yi tsinuwa saboda mutane na sauraron mu Allah ya tona ma dan iska asiri mutane su gani su zabi gaskiya wallahi na san aka yi wanga ni ban shakka fa zan kuma gana muku natija in an yi an kare wallahi ubangiji Allah ya tozarta shi domin ni ban taba shakkar aqidatu ahlus sunna wal jamaa ba ban taba ba
waju'ila az-zul wa saghar ala man asani, haka manzo Allah ya ce ko Allah ya tabbatar da kaskanci da wulakanci akan wanda ya saba mini. Shi yasa ni rokun da nake ma gwamnan Katsina shine ai mubahala, amma mubahalan nan bayan me, bayan mukabalan kenan, bayan tattaunawa shi a bar yayi, a bar kuma malumman mu na ahlus sunna su ma me su yi. wallahi ban kafara, wallahi ya kare nashi. kuma mubahalan nan in ya ce shi namiji ne, lalle uban shi ya haife shi tun ba a kiran ma ba, yanda yake zakan kushin nan ya ce ma mutanen duniya in ba gaskiya yake ba Allah ya tsine mai da shi da matan shi ya fadi. kuma maganan ga na san ba wani malamin sunnan da bai iya fadi, duk malamin sunnan da yake shakka munafikin sunna ne. Gwamnan ka kira malamin sunnan da ya ce a shi bai iya fi da shi ciki, ba sunna bane. shi yasa muna roƙon Allah ya daukaka sunna kan bid'a. Amin. Allah ya daukaka sunna kan bid'a. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa yaqinan sadiqa wa qalban khashi'a wa tawbatan nasuha wa tawbatan qabla al-maut wa rahatan 'inda al-maut wal-'afwa 'inda al-hisab. Akwai dan wa Alhaji Yakubu, Allah bashi lafiya. Ubangiji Allah ka tada kafadun Alhaji Yakubu. Allah Ubangiji muna roƙonka, kai ne Allah muna roƙonka ka bashi lafiya. Allahumma anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqma. Ya Allah ka bashi lafiya da marasa lafiya duka baki daya. Ubangiji Allah duk wanda bai da lafiya, al'umma musulmi kai da wanda ba musulmi ba duka, Allah ba kowa lafiya. Sannan Allah shirye da mu baki daya. Sannan akwai wanda kuma mun zauna nan shi ya ce malam ina roko batun aure, shi batun auren nan dai ina jin kaman komi yayi fine, komi yayi daidai, batun auren ne kuro. To Allah ka sa a dace, Allah ka sa a dace kuma ka sa albarka. Duk waɗanda suke da wani bukatu suke nan musu addu'a kullum suna fari, shi muna mantuwa mu da mun kare karatun no pop shi mu kulle. To ya Allah ka biya musu bukatunsu, ya Allah ka biya musu bukatunsu, wanda muka tuna da wanda mu tuna ba. Akwai su ƴan wasu shiga cikin kunci, musamman kasan turai. والله يا الله كسوك مسألة الأمري. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا فإنك أنت الغفور الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب. ونسألك الجنة ونعيمها. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وإلى لقاء آخر والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. يا رب.